daga kamfanin Sultan. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kamar yadda mutane da dama suke yawan tambayar mu cewa ina za mu rinka samun fina-finai, kuma ya za ka rinka sani idan sabon bidiyo ya fito, ko kuma kana so ka sauke bidiyo sai ka ga ba shi bane ba, ko kuma ka shiga Bidimate ka rasa sababbin fina-finai. To muna ba mutane hakuri, kamar yadda muke faɗa a kowane bidiyo, tsarin mu yanzu ya sauya. Yanzu muna amfani da BIP group ne, wanda duk mai buƙatar ya rinka samun fina-finan mu zai biya kuɗi ne domin ya shiga wannan tsari. Ko a ina kake a faɗin duniya za ka iya kasancewa da mu ta hanyar shiga wannan tsari namu. Wannan tsari shine wanda za ka rinka samun fina-finai cikin kwanciyar hankali, cikin sauƙi, cikin ƙanƙanin farashi, ko a ina kake a faɗin duniya. Idan har kana buƙatar samun kowane kalan Indian Hausa ne cikin sauƙi, to muna da group na musamman wanda za ka iya biyan kuɗi domin ka shiga wannan tsari namu, ka kuma rinka samun fina-finan mu da zarar sun fito kamar yadda kuke gani. Don haka idan kana buƙatar bidiyon mu, akwai lambar wayata wacce na aje ta WhatsApp ko kuma ta Telegram, wacce ta ita ne za ka iya yi mana magana. Sannan kai tsaye yanzu hanyar samun bidiyon mu guda biyu ce gaskiya. Kai tsaye muna amfani da Telegram ne, sannan muna iya tura link ɗin bidiyo normal ta WhatsApp idan mutum yana buƙata. Na haka kai tsaye idan kana buƙatar yin kasuwanci da mu, ko kuma ka rinka samun sababbin fina-finan mu, za ka iya ɗaukar lambar wayar mu domin yin bayani, domin mu maka bayani akan yadda tsarin mu yake da kuma yadda za ka rinka samun sababbin fina-finan mu da zarar sun fito. Amma babu wata hanya a yanzu wacce ta wuce samun bidiyo ta cikin Telegram. Mun gode sosai da sosai, da fatan kuma ji daɗin wannan bidiyo. Dan ka ji daɗin bidiyon mu, ka danna mana alamar like, sannan sai mun haɗa bidiyo na gaba. Wassalam.